Wai babe, ina so zan maka wani tambaya. Wai me yasa mazan yanzu sun lalace ne? Wai su yanzu ba za su auri mace ba sai wacce ta iya girki da wacce take da sana'a. Is it that they can't afford a chef? A'a baby ba fa lalacewa suka ba. Magana gaskiya kowane namiji yana son macen da ta iya girki da kuma sana'arta a hannu. Shi yasa tun kafin lokacin auren mu yayi, na yi bincike na gano makarantar da zan kai ki a koya miki girki da kuma sana'a. Ban gane me kake nufi ba. Makarantar koyon girki kana so ka ce mun ban iya girki ba kenan? A'a baby, ni ba ban ce baki iya girki ba. Kawai dai akwai wasu sauran sirri na girki wa'inda ke baki sani ba, amma in kika je makarantar za a koya miki. Kuma bayan nan har da sana'a ma za su koya miki. Kaman wani irin girki kenan? Za su koya miki irin su pastries, croissants da kuma macarons masu ɗan karan daɗi kala-kala. Kana nufin continental dishes sake yi? Duka komai za a koya miki, kin ga kuwa? Me ya fara mu? So in dai har tana continental dish, dole ne ma in je in nemi admission a wannan makarantar. To ai biki tambaye ni sunan makarantar. Haka ne fa, ya sunan makarantar? Sunan makarantar Urban Hand Culinary School. Dan haka yanzu ki tashi mu je ma in kai ki. So jama'a mu haɗu a Urban Hand Culinary School. Domin ni yanzu zan je in fara ɗaukar nawa training din. Makarantar Urban Hand Culinary makaranta ce ta girke-girke wacce take koyar da girke-girke masu inganci da kuma gina jiki ga kuma ɗan karan daɗi. Akwai pastries, croissants, macaroon da kuma sauransu. Don haka ina ba ku shawarar da ku garzaya ko kuma ku ɗebo matanku su zo su koyi girki don in kun koma gida kuma ku san sun koyi girki. Za ku iya samun adireshin mu a kamar wannan namba.